Allah ka ba shi ikon yin adalci, Allah ka yi dai adalci, Allah ka sa wannan jam'iyya ta mu ka gani Allah dukkanin abin da aka yi Allah kai ka sosai da ka bashi da kai niyya Allah ka bashi yau ya tabbata Allah ka sa a rantsar da shi lafiya, in an rantsar da shi lafiya Allah ka riko da hannunsa, ka riko da hannayen dukkanin wanda za su taimaka masa. Allah ka ba shi ikon yin adalci, Allah ka yi dai adalci, Allah ka sa wannan jam'iyya ta mu ka gani Allah dukkanin abin da aka yi Allah kai ka sosai da ka bashi da kai niyya Allah ka bashi yau ya tabbata Allah ka sa a rantsar da shi lafiya, in an rantsar da shi lafiya Allah ka riko da hannunsa, ka riko da hannayen dukkanin wanda za su taimaka masa. Allah ka ba shi ikon yin adalci, Allah ka yi dai adalci, Allah ka sa wannan jam'iyya ta mu ka gani Allah dukkanin abin da aka yi Allah kai ka sosai da ka bashi da kai niyya Allah ka bashi yau ya tabbata Allah ka sa a rantsar da shi lafiya, in an rantsar da shi lafiya Allah ka riko da hannunsa, ka riko da hannayen dukkanin wanda za su taimaka masa. Allah ka ba shi ikon yin adalci, Allah ka yi dai adalci, Allah ka sa wannan jam'iyya ta mu ka gani Allah dukkanin abin da aka yi Allah kai ka sosai da ka bashi da kai niyya Allah ka bashi yau ya tabbata Allah ka sa a rantsar da shi lafiya, in an rantsar da shi lafiya Allah ka riko da hannunsa, ka riko da hannayen dukkanin wanda za su taimaka masa. Allah ka ba shi ikon yin adalci, Allah ka yi dai adalci, Allah ka sa wannan jam'iyya ta mu ka gani Allah dukkanin abin da aka yi Allah kai ka sosai da ka bashi da kai niyya Allah ka bashi yau ya tabbata Allah ka sa a rantsar da shi lafiya, in an rantsar da shi lafiya Allah ka riko da hannunsa, ka riko da hannayen dukkanin wanda za su taimaka masa. Allah ka ba shi ikon yin adalci, Allah ka yi dai adalci, Allah ka sa wannan jam'iyya ta mu ka gani Allah dukkanin abin da aka yi Allah kai ka sosai da ka bashi da kai niyya Allah ka bashi yau ya tabbata Allah ka sa a rantsar da shi lafiya, in an rantsar da shi lafiya Allah ka riko da hannunsa, ka riko da hannayen dukkanin wanda za su taimaka masa. Barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV. A nan dai kun saurari muryar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna inda yake zaune a cikin ofis ɗinsa tare da CDG Alkinana wanda manya-manyan mutanensa ne da dai sauransu, wayanda lokacin Gawuna yake bayani na saduda da kuma miƙa kai da kuma dattaku wanda Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya yi, wanda mutane da dama ma ba su tsammaci haka ba, tun bayan da wasu suke ta batu da cewar furfuran ma da yake da ita cewar kamar yi masa aiki kamar ta yan wasa Hausa ce. Sai gashi kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya saduda, inda kuma yake cewa ya mika abin ga Allah, kuma Allah ya taimakawa wato injiniya Abba Kabir Yusuf ya taimaka masa a gwamnatin, sai hada shi da mutane na kirki da za su taimaka masa a cikin gwamnatin tashi. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya yi wannan bayani ne inda mutane kowa ya ji jikinsa ya sanyi, inda kuma ake ta jinjina masa akan wannan nasara da har ya fi karfin zuciyarsa, kuma ya yi magana a kai wanda hakan yake jan hankulan mutane da dama. Dai wasu da suka ga labarin sai da suka ji kamar fim ne ba gaske ba ne, ma'ana dai a zuwan tatsuniya ce, amma kuma sai gashi al'amarin ya fito fili inda Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya haƙura. Idan yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tashar, to ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ta dinga sanar da kai daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.